Har yanzu muna kan darasi akan wannan MetaTrader 4 da muke bayani akan ainihin steps da kuma ainihin guide ɗin da zaka gane wannan MT4 wajen yin trading Forex ba tare da ka samu matsala ba. So kamar yadda kuka sani bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan waɗannan tools ɗin. Kamar yadda kuke sani bidiyon da ya gabata na yi bayani akan wannan ainihin tools ɗin da suke gaba ga su nan na sama. So yanzu insha Allah still zan ɗauki ɓangaren indicator da na yi magana akai. Kowa ya sani cewa muna da chart kala biyu, akwai naked chart. Idan muka ce naked chart shine chart ɗin da yake empty babu indicator a jikinsa sorry. Sannan akwai chart ɗin da yake da indicator, wanda wannan indicator ita za ta baka signal ko kuma za ta baka ainihin damar cewa price ya je kaza, yana shirin yin kaza. So kowanne zan yi bayani insha Allah, kuma kowanne a wannan channel ɗin kowa zai gane ya abu yake. So amma dai yanzu zan nuna mana brief yanda indicators ɗin suke tafiya. Kamar yanda na ce a baya shine indicator kala-kala ce, so ta ya ake saka ta na yi bayani akan wannan crosshair ɗin. So amma wannan indicator wajen functions ɗin nan da ka zo ka danna yanda za ka yi applying indicator, kana taɓawa zai kawo ka cewa main chart, ma'ana chart ɗin da kake da shi. In kuka kula za ku ga sunan chart ɗin mu na Euro USD DEX. Wannan DEX ɗin ba ruwanka da shi, shine in dai za ka yi amfani da EXCO to dole sai ka yi amfani da wannan DEX ɗin, shine za ka iya trading, ya danganta da type na account ɗinka da ka buɗe. So wannan indicator shine a main chart, ma'ana in za ka sa indicator zai hau kan wannan chart ɗin wanda yake shine main chart ɗinka na kan wannan. Dan a gane bari in koma, ta ya za ka gane shine main chart ɗin? Kun gani gashi nan ga sunansa na Euro USD. So yanzu muna magana akan indicator na danna. So abinda kawai za ka yi, wannan wajen plus sign ɗin za ka taɓa shi, kana taɓawa zai kawo maka jerin indicators kala-kala. Yanzu zan ɗauki wata daga ciki na saka ku ga yanda take a. Ku sani cewa indicators kala biyu ne, akwai mai fitowa a ƙasan chart, akwai mai fitowa a jikin ainihin candlestick chart ɗinka. So wanne ne, kowacce kuma da aikinta, kuma kowacce akwai inda take reading. Amma kafin na yi applying kowace ɗaya daga ciki, ku sani cewa muna da trend, muna da oscillators. Banda oscillators sannan akwai volumes waɗanda suke, akwai volumes, muna da volumes. Banda wannan still muna da volumes again. Ga volumes na farko oscillators muna da volumes, sannan akwai Bills Williams, waɗannan su ma duk types ne na indicator, kowacce kuma akwai amfaninta. So yanzu zan ba mu example ɗin wacce take fitowa akan ainihin ƙasan chart da kuma wacce take fitowa a jikin chart. Waɗannan guda biyun kaɗai sun ishe mu mu gane. Ɗaya, wannan ta farko za mu sa ta, muna kiranta ADX, ma'ana average directional movement index. An gane ai. So wannan tana nuna average na direction na movement na kasuwa, ma'ana za ka gan shi wani lokaci zai je -1 tun daga plus, zai fara reading daga sama har zuwa minus kaza. So tana nuna average direction, ya danganta da setup ɗin da kai. Misali kawai kana dannawa, da ka danna zai baka settings, kun ga minus, muna da plus. So waɗannan su ne suke nuna inda kasuwar ta je ta dawo. Duk lokacin da ta fara minus, ma'ana to yana baka signal na buying ne, amma idan kasuwa ta je ainihin plus to yana baka signal na selling. So waɗannan za ka taɓa, kana taɓawa zai kawo ka. To sai ka zo, bari mu sa wannan bolin gaban ɗin. Muna sa bolin gaban, da mun danna ta ita ma mu batta a default, sai mu danna done. Mun danna done sai mu koma baya. So kun ganta ita ma ga ta nan, kun ga na normal ƙasan chart, ga kuma ainihin na saman chart su ma gashi. To waɗannan su ne indicators kala biyu, akwai normal chart jikin candlestick, akwai kuma ƙasan chart, ma'ana ainihin ƙasan chart ɗinka baya jikin wannan. To wannan different window ne kowanne, an gane ai, kuma kowacce tana ƙarfafa kowacce. So don haka kowa ya riga ya gane types na indicator da muke da su. Bari in goge su sai na ƙara sakawa. Yanda za ka yi ka goge wannan indicators ɗin da ka saka, kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan gurin. Misali za ka zo ka taɓa wannan function ɗin naka, za ka taɓa, kana taɓa shi sai ka zo sai ka zaɓi wannan inda aka sa delete ɗin, sai ka danna. Kana dannawa sai kai selecting all, gashi nan. In ɗaya za ka yi deleting sai ka checking box, in kuma gaba ɗaya ne sai ka zaɓa inda aka so aka sa wannan column ɗin guda biyu sai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka danna delete, gashi nan nayi deleting. So yanzu in kuka kula, misali nayi deleting, yanzu in kuka kula za ku ga in na dawo baya guda ɗaya ce ta rage. Haka idan ina so ita ma ɗayan na cire ta, zan zo na danna delete, sai na selecting box ɗin sai na danna delete, gashi nan. So za ku ga abin ya riga ya fita daga ciki insha Allah. So wannan shine, so abin da ya sa misali gashi nan yanda ake yin deleting ɗinta. So don haka yanzu zan fita sai na zo sai na ƙara sako wata misali.
So bayan na cire ta gashi nan na danna na yi deleting gaba ɗaya. So yanzu in brief yaya ake adon wannan. Kamar yadda kuka sani akwai ainihin saman chart, akwai jikin chart, akwai ƙasan chart. To indicators kala biyu ne. Ana saka su kowace a jiki. Ta yaya ake saka su? Inda zaka zo wajen gurin nan da ya ce ma functions, zaka taɓa, kana danna function zaka taɓa. So yanzu kun ga ba mu sa komai ba. So zaka zo nan gurin kai selecting wannan plus sign ɗin ka taɓa. Kana taɓawa za mu fara sa na ƙasan ainihin chart kenan. So samu zaɓi wannan, for example za mu iya canja setting in mun ga dama. Sai mu danna done. Muna danna done za mu gani indicators ɗin mu ta hau, sannan ta raba mana window ɗin mu guda biyu. To wannan yana nuna shine candlestick, wannan yana nuna ainihin ƙasan chart ɗin mu. To shikenan. So yanzu sai mu koma sai mu gani sai mu applying kuma ta nan gurin. So abin da za mu yi shine za mu saka kawai, za mu zo mu ƙara danna function. Kala biyu ne, sai mu zo mu danna function. Muna ƙara danna za mu zo mu zaɓi wannan saman ba wannan ba. So sai mu taɓa. Muna taɓa wannan, da mun taɓa sai mu zo mu saka Bollinger Band BB kenan. Ita ma za ku ga ta hau a jikin chart ɗin. So waɗannan su ne type na indicators da muke da su, saman chart ko ƙasan chart, kuma kowacce akwai aikinta. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu. A bidiyo na gaba zan nuna mana yanda ake applying ragowar, sannan kuma yanda ake reading ɗinsu. So ku biyo mu a sannan a hankali. Kar ku manta ku danna like da subscribe akan wannan channel domin samun zafafan videos da wannan. Idan kuma ainihin baka yi rijista da wannan broker ba, akwai link a description na wannan bidiyo, zaka iya dannawa ka yi. Sannan in ka gama akwai link na WhatsApp, zaka iya joining saboda ainihin seminar da take zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.